Wai kamar ku kai shi ne kamar ku san ke cikin yana ko na ya kamata mu je mu ga me ke faruwa gidan mata wai ne kana wasu ku shiga aka zuku ba ku sani ka tabbata yau ku Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Allah Musa. Wa alaikum na. Ne ba da kuma da muke jira ta kuwa cikin nan lafiya kuwa. Wallahi ni ba sa abin da ke waruwa ba. Na dai dawo ne na iske mama yan mama na kuka ni ma shine na kama yi. To, kuka? Gaba ɗaya su kuka ga su suna. To ya zai ga kuma kabin na yi biyu. A to wani tambaye ta muje wani tambaye ta ne kyawar ko? Tambaye ta muje. Amma yan mama mai kyawar ne kina kuka ga lafiya ne ko? Ni ma yanzu rana kenan daga ɗaki na na iske ɗan mama na kuka ban san abin da ya faru da ni ma na biya mata mura. Ke mama me ya same kike kuka? Ya kin tada hankalin mutane gaba ɗaya mun zo mun same ku cikin wani ne me ke da mu kin? Tunani na in na girma, sai in na girma na ya aure na haihu idan na ya rasu to me zan yi in ba kuka ba. Ya ma haza ko wani abin da akwai sa kai wajen. Wallahi da kai ya sa ne ko kai. So ka ba za ko. What?